na duba su ya sa waɗansu kuka. Ta ya zan yi rabo da kai so. Idan yanzu na farkon ziyartar ku wannan YouTube ta Umar Shuku TV. Domin rabo yadda sa ka. Ku danna mun subscribe. Soyayya ta da daɗi. Sai ku zaɓi all Masoyi yana da rana san sirri sai dai na wasu kina nan zai Umar Shuku TV. ya zane fushi da mai suka amma dai ka ji mai mutane duka wannan babban baya daga girma yare da lafiya ba ma ga gane ma na ganin ka tuka mai zarkoma shin an tashi lafiya sarkin hada gulma yanzu ya kira sai sai ke mini tsalle ba ne bakwai tauki masa bare bacci da ta da safe ina tunanin ka da safe ya batun karki mini yarfe kauna ba ta gogoro ko da an zobe batun ka ba shakka sirrin zuciya zan bude shafefe yana mai suka Masalah dan Allah buta ku dan Allah. Ku danna mun subscribe. Sai ku danna alamar ƙararrawa. Sai ku zaɓi all YouTube. Da zarar mun haƙo sababbin bidiyo